Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Shaibu Yusuf, shugaban cibiyar Baban Amarya Islamic Medicine Center. A cibiyarmu muna ba da nau'ikan magunguna daban-daban da ake amfani da su wajen kula da lafiya. Barkamu da zuwa cibiyar Baban Amarya Islamic Medicine Center. Cibiyarmu ta shahara wajen samar da magungunan gargajiya da na musulunci cikin kulawa da amana. A kamfanin Baban Amarya muna da magunguna kala daban-daban wanda ake tallafawa maza. Haka zalika muna tallafawa maza wajen kare martaban iyalansu. Ina mata masu fama da matsalar sanyi wanda suke zubar da farin ruwa, da masu fama da ƙaiƙayin matsi ko zafin fitsari, da matan da suke fama da matsala wajen zamantakewan aure. Bugu da ƙari muna ba da maganin gargajiya bisa koyarwa addinin musulunci. Shin kina fama da rashin jin daɗin zamantakewar aure? Ko wasu matsaloli da suke rage miki ƙwarin gwiwar aure a rayuwarki? Ga masu fama da matsalolin basir, muna da magungunan gargajiya waɗanda ake amfani da su wajen taimakawa masu irin waɗannan basir mai sa kumburin ciki, basir mai haifar da ciwon ciki. Ina mata waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara, wanda idan mace ta zo lokacin al'adanta maranta ta ciwo har zuwa bayanta. Ina masu fama da matsala ta hawan jini, ina masu fama da matsala ta ciwon shuga, ɗan uwana, ‘yar uwata ya shuga ta yi miki. Ina masu fama da matsala ta rashin ƙarfin gaba, alajina sai ka zo kamfanin Baban Amarya Islamic Medicine Center za ka samu ingantaccen maganin da za ka fita uwar gida ta rinka damun ka da ka dawo gida. Ka daure ka garzo cibiyar Baban Amarya Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsalar ulcer, dan uwana, ulcer ta hana ka yin azumi ne, ko ta hana ka cin abu mai tsami ne, ko ta hana ka cin abu mai yaji ne? To ka garzo kamfanin Baban Amarya Islamic Medicine Center. Za ka samu waraka da yardar Allah. Kamfanin Baban Amarya Islamic Medicine Center yana zaune ne a cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Opposite Hikima Multimedia, daidai junction ɗin Adamu Ɗankura. Kar ku bari matsalolin ku sana ku jin daɗin rayuwa.